turka shi batun ruguje-rugujen da ake yi a jihar Kano. Tabbas an zo kan batun rushe masarautar jihar Kano, to amma kuma yanzu an shawo kan Abba Kabir Yusuf. Tabbas an lallaɓa shi, yanzu ya fasa rushe wannan masarauta, sakamakon wannan masarauta ce mai babban tarihi. Wannan gini ya daɗe a faɗin jihar Kano, wanda a yanzu tun zaman da aka yi na tattaunawa da Abba Kabir Yusuf na batun kar ya ruguza wannan masarauta, tabbas da ƙyar aka shawo kansa, inda yake cewa shi fa duk abin da ya sa a gaba shi ya ga bayansa. To amma dai yanzu mutane tabbas da dama sun ji daɗi na wayanda suka zauna da shi, suka yi zaman sirrin da shi na shawo kan Abba Kabir Yusuf na kar a rushe wannan masarauta. To mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kada ka manta, idan wannan ne farkon isowarka wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Tun bayan shawo kan Abba Kabir Yusuf da aka yi batun kar ya ruguje wannan masarauta, tabbas abin ya ƙona mai rai kwarai da gaske, inda ya wasu maganganu marasa daɗi, inda mutanen gurin tabbas labaran lallaɓa shi dama ake so a yi, ban inda yawan wannan magana tabbas sai sun samu matsala da koma waye. To amma dai yanzu sun yi Allah godiya na shawo kansa na batun kai ruguje wannan masarauta, tabbas alhamdulillahi. To amma ta wani bangaren Abba Kabir Yusuf ana ganin cewa ba fa haƙura ya ruguje wannan masarauta ba, zuwa da zai ƙara tunani, inda kuma tun a gurin ya bayyana musu cewa tabbas ya ji ba zai ruguje ba, amma zai je tunani. To mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa maka wannan tattaunawa da aka yi da Abba Kabir Yusuf na maganar kai ya rushe wannan masarauta mai albarka. To mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da ciwon ta mai albarka mai suna Fresh TV 24 domin samun labarai dumudumin su a duk inda kake a Najeriya da ma duniya ma baki daya. To mai saurare, kada ka manta, idan wannan ne farkon isowarka wannan ta mai albarka, da ka danna mana alamar liking, sannan ka danna mana alamar garrawa, sannan ka danna mana alamar subscribing. Ta wayannan abubuwan ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun dora akan YouTube channel ɗinmu mai albarka. Mun gode.